farin ciki ne a gare ni da kuma jama'ar jihar Gombe, amma babban godiya za mu mika ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, da kuma shi jagoranmu, shugabanmu, gwamnanmu a dan majin Gombe Alhaji Mahmud Ino Yahaya. Allah ya saka mana da alheri, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya ba mu ikon daukan wannan nauyi da Allah zai dora mana, da nashin da na mutanen Gombe. Allah ba mu ikon wato discharge din wannan. Allah ba mu iko rike amanar mutanen Gombe da na gwamna, insha Allah. Excellency, wani kira kake da shiga sauran jama'a jihar Gombe, musamman ma magoya bayan wasu jam'iyyu? To alhamdulillah, shi wannan contest da ake daman ko ka samu ne ko kar ka samu, amma dukkan mu 'yan jihar Gombe duka, kuma ina jawo hankalinmu da a zo a mara mana baya, a daina duba bambancin jam'iyya ko abu. Yanzu a yi mutum ake yi, ko muna fata cewa in Allah zai ba jam'iyyar APC nasara daga sama har ƙasa.